Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam, barka da yamma. Yau dan Allah malam ina son maka wani tambaya ne da fatan zaka ma amsa. To Allah sana sani. Ka san a duniya akwai abubuwa jami'i. Idan aka ce kaza za a ce kaji ko? Idan aka ce mota za a ce motoci. Idan aka ce gida za a ce gidaje. Dan Allah ina son ka gaya min jami'in talatalo. Talatalo. Ka na faɗa. Jam'in talatalo gaba daya. Me jami'in sa? Ya kaji kai, duk cikin kaji ne gaba daya. Talatalo. Zai na baka kenan. Talatale. Jam'in talatalo. To ban san me zan ce maka jam'in talatalo. To kai tunani mana ka faɗa min. Kira shi talatalo kawai. Talatalo yana nufin talatalo na. To yanzu ina son ka gaya min jam'in talatalo. To jam'in talatalo da yawa kenan kike nufi. Talatalo da yawa? Mana. An so ka kenan? Amsa na kenan. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ni ce ta Hubba Muhammad wanda muke kawo muku shirin wasa kwakwalwa. Ku kasance da mu a cikin channel mai suna Hubba Muhammad. Ku yi subscribing da sannan kuma ku danna alaman kararrawa. Har yanzu mun samu wanda ya bamu cikakkiyar hamsan jami'in talatalo. Da Allah duk wanda yake da ansan kawai mana dropping comment. Nagode.